yanzu dubi wata musiba, kun san ta kai ma ƙasar nan yanzu inda ɗan fim zai mutu, darakto na fim wadda yake kafin tawaye kan tawaye, wadda yake kan tawaye kuma suna yi, ka san kan tawaye idan ba kuwa ta zo za a yi ta lalata da ita, a yi lalata da ita kafin tawaye ta hana kanta ta ƙi ba da kanta, to sai an yi ta lalata da ita, shine sunansa kan tawaye. To daraktan da yake wani inda zai mutu wala shi ka samu har cikin malamai sun fito suna yabonsa, ana faɗan kyawawan ayyukansa. Dala wani bacin amana al'umma ba ne? Ka bi fatawoyin malamai. Mutumin da aka sani yake aikata fasikanci na sabon Allah, in ya mutu ma ba a yana da ba a musulmi ba fa kafiri bane, ku tuna tukuna yana da a musulmi, amma ba a yadda malamai masu mutunci wanda su jajjana zarsa ba, sai a bar yan iska daidai shi don ya zama darasi ma yan baya. Amma yanzu ka san waɗannan malaman nan su ne gaba gaba ma, ai mutumin kirki ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Amma manzala yana zaune da kisabai adalai ne, da aka zo aka wuce da mutumin kirki suka ce wannan mutumin kirki ne, manzala ce wajabat. Da aka zo aka wuce da dan iska fasiki suka faɗa yace shi ma wajabat. Kaga balance, adalci. Sai abin ya bai sabai mamaki, suka ce ya rasulullah wancan mun ce mutumin kirki ne ka ce wajabat, wannan mun ce dan iska ne ka ce wajabat, duk kalma da yake amfani da shi me kake nufi? Yace ku mutane ku ne shaidan Allah a ban ƙasa, shaidan da majoritin ku suka bayar shi Allah yake adai, tunda kun ce wancan mutumin kirki ne to aljanna ya wajaba sai ya shiga. Wannan kuma da kuka ce dan iska ne to shi ma wuta ta tabbata sai ya shige ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko amma yau idan dan fim ya mutu, idan dan drama ya mutu, ko a asalin mota ko cutan farar daya, sai kaga ana tayabonsa saboda me waɗanda suke ciki zauna akan wannan sana'a su dauka daidai ne. Allah wannan ba cin amana bane, ba cin amana bane. To da malamai ake wannan iya shegen da tsiyan, da malamai ake wannan tsiyan, da su ake, wallahi da su ake, wallahi da su ake, wallahi da su ake wannan cin amana. Ba a kashe wa masu gwiwayi ba, ba a nuna ya mutu akan saban Allah ba, ba a mutu ya mutu akan sana'ar da Allah bai so, a yabon sa ma ake yi. Ya ma wasu ce ma yi shahada ma, tunda ka san shahada zuwa kasa na barbar za ce kowa ma dan fi ma da yi shahada, wanda ya mutu a wajen maulidi ma duk shahada yi, ko ba ka bane? Ya mutu wani da ake ce in ya fi Allah ne a yayin shahada. Ga mata na gugan kafadarsa yana ma rungumar ta, yanzu an turo min gashi a wayata. Matan aure suna fito suna rawa da kirjinsu.